kuma in an mu'amala da kai ya kai musulmi a ga gaskiya kada ka cuci kirista a kasuwa kada ka yaudare shi a kasuwa kada ka zalunce shi a office kai masa adalci ba iya kirista ba duk wanda ba musulmi ba mu abinda aka san mu da shi kenan yin wannan adalcin kuma adalci bai taba sawa mu fadi ba sai dai mu ƙara sama